amma don mai magana da kakkausan murya akan cewar wannan abubuwan da ake wa Arewa ba za mu yarda su ci gaba ba. Wannan kisan gillan da wulakancin da ake wa 'yan Arewa ba yau ya fara ba. Abin da ya faru da a Edo an daɗe ana yin sa. Tun kafuwar jamhuriya ta 4, ƙungiyar NOPC suke ta kashe mana mutane a kudu maso yammacin Najeriya, wato a ƙasar Yarabawa. Sannan IPOB da waɗanda ake kira 'yan bindigar da ba a san su ba suka ci gaba da kashe mana mutane a kudu maso gabashin Najeriya, wato ƙasar Igbo kenan. To bayan haka kuma mun san wannan abin da ya faru a Edo ba shi ne farau ba, amma muna fatan ya zama ƙarau. Wannan lokaci da muke ciki a Arewa, mu da muke ganin mu ne iyaye na matasan Arewa, waɗanda su ne suka fi shiga cikin bala'in wannan kashe-kashen, muka ga cewar ya kamata mu fito mu yi magana da kakkausan murya akan cewar ita fa Najeriya ƙasa ɗaya ce, kuma ba zai yiwu a ce mu 'yan Arewa ba mu da 'yancin da za mu je kusan kudancin Najeriya mai ayyukanmu, mu nemi arziki, mu nemi ayyuka a cikin kwanciyar hankali ba tare da an karkashe mu ba. Su kuma 'yan kudancin Najeriya za su zo Arewa su zauna, har ma su zauna zama na dindindin ba tare da tsangwama ba, kuma suna yin arziki daga gare mu a kan ƙasarmu, amma ba mu taɓa tsangwamarsu ba. Kuma tun da ake wannan kashe-kashen, ko da yaushe muna kira ga mutane akan cewa su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri. To amma yanzu an kai lokacin da cewar duk da muna roƙon al'umma da su yi haƙuri, ba zai yiwu abin ya ci gaba ba. Saboda haka muka ce daga yau, bayan wannan haƙurin da muke ba matasanmu da su yi, amma idan aka sake yi mana wannan kisan gillan a kudancin Najeriya, ba za mu sake ba wa kowa haƙuri ba. Kowa yana da ikon da zai ɗauki fansa ya kare kansa. Daga nan kuma daga yanzu idan aka sake taɓa 'yan Arewa, kamar yadda na ce, ba za mu sake yadda ba. Mun ga cewar gwamnan Edo ya je jihar Kano, har ya je ya yi gaisuwa a jihar Kano, ya je garin da mafi yawan waɗanda aka kashe suke, ya je ya yi gaisuwa, kuma an tabbatar da cewar za a ba da diyya. To maganar ita ce, dole a fitar da wato binciken da ake yi, kada a yi mana shi na ƙarya, don mutanen da suka tafka wannan ta'asar, kowa ya gansu, kowa ya ga hotunansu a lokacin da suka fito suna wannan cin zarafin. To kada ya zama na cewar wannan binciken ya zama binciken da ake yi irin na kowane lokaci, a je shi kenan bayan kwana biyu ko a ɗauki waɗanda ba masu suka yi ba, a bar waɗanda su suka yi, bayan kwana biyu shi kenan magana ta ƙare. Mu mun ɗauka a kanmu cewar za mu ci gaba da bibiya har sai an biya diya, kuma mun tabbatar da cewar waɗanda suka tafka wannan ta'asar an hukunta su. Ba za mu taɓa lamunta ba, kuma ba za mu ci gaba da bijirewa ƙoƙarin da ake a ci gaban da ake na ɗaukar mutanen 'yan Arewa ba. Saboda haka abin da nake ƙoƙari in ce shine, mu 'yan Arewa mu ake ganin kamar cewar mu ne muke rike da ƙasan nan. Ba cin mutuncin da wulaƙancin da ba a ce mana. An ce mana kaska, an ce mana ba ma aikin komai, amma mun je garuruwansu ana karkashe mu. To sai muka ɗauka mu a nan kan cewar a wannan gabar ya kamata
a fito da maganar makomar ƙasar nan. Tun da ko da yaushe za ka ji IPOP suna cewa suna son Biafra, saboda haka suna karkashe mana mutane. OPC suna karkashe mana mutane, sun ce suna son ƙasarsu ɗaya. To ya kamata a zauna a tantance, shin mu ma Arewa muna son ƙasarmu, amma dole a zo a yi taro, a yi gangami na yanda za a yi a samu makoma a ƙasar nan. Idan ba zai yiwu wasu su zo nan su zauna da walwala su arziki, mu a hana mu can ba. Saboda haka idan zama ƙasa ɗaya ba zai yiwu ba, to ya kamata a zo a zauna a yi ana iya yin tattaunawa ta yadda kowa zai koma gidansu. Shi mu in wannan zai fi mana kwanciyar hankali, don a daina karkashe mana mutane. Mun san cewar ba ƙasa ɗaya ba ce, amma wannan kuma ya dogara, shi sa muke kira da gwamnati lallai ta kirawo taro wanda za a tantance shin mutanen Najeriya suna ma son zama a ƙasar Najeriya guda. In ba ma so, ai ƙasashe da yawa sun haɗu, ƙasashe da yawa kuma sun rabu. Ba wani abu ba ne, ba sai ana ta kashe-kashen nan ba, ana iya yi a cikin lumana. To da wannan ne nake cewa da Allah muna daɗa ba al'ummar mu haƙuri, amma kuma ba za mu bar gwamnati ta ci gaba da mana wannan riƙon sakai na kashin ba. Jama'a salamu alaikum. Wannan ya kamata da muna a gidajenmu ko a inda muka fito, domin an fito daga bukukuwan sallah kuma kowa na gida. Amma masu iya magana suka ce idan ka gan bera na gudu ya je kuma ya yi sallah ya shiga wuta, to abin da yake koransa ya fi wutan zafi. Saboda haka abin da ya fi da mu a wannan lokacin mu taru Abuja muna magana shine wannan magana ka tada shi. Kafin mu zo nan mun daɗe muna ba wa matasa hakuri, mun gane irin halin da Arewa ta shiga da matasa. Shi yasa yanzu muna ba su hakuri cewa wannan shirya kara ganin mura su fito. Ba za mu lamunce wani bayani na wani kisan gilla kuma ba, amma a yi hakuri. Don me? Akwai abu guda muka gada Arewa. Mun gada al'umma, mun gada addini. Da wannan hakuri muke bayarwa saboda imanin da muke da shi. Matasa su yi hakuri. Mu ba za mu tsaya ana ba da hakuri da bakin hura wuta kare ba. Daga nan za mu wuce gidan gwamnatin Edo. Muna da wasika zuwa ga gwamna na Edo akan abin da muke bukata a yi. Me muke so a yi? Muna so a yi tsabtaciyar bincike na abin da ya faru. Ba ma son birgima an kaka mu gafare mu gabaki. Ba ma so a ji a kwashe waɗansu ma'aukata a gidan ma'aukata zuwa nuna mana wacce su kashe mana mutane. Waɗanda sun aikata wannan ɗanye mun ga fuskokinsu, sun yi bidiyo sun aika mana sakon, alhamdulillah mun karba sakon. Saboda haka muna kira ga matasanmu cewa ba za mu yadda wannan kisan ya zama kamar yadda yake ba. Muka kuma kira cewa bayan tsabtacciyar bincike da hukunci a biya diya wa waɗanda aka hallaka rayukansu. Muna roƙon Allah cewa Ubangiji Allah ya gafarta musu kwarekwarensu, sa'an ya karba kyakkyawan ayyukansu, ya saka shi da aljanna firdausi. Wannan ita ce inda muke. First, I very much appreciate this question answered in English. It's a very important question for us.